أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ayan uwa ne muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya Allah ya sa haka amin sun amin wannan sai ne muka kawo muku na kafi abokan hurda idan Allah ya sa kana hurda da mutane wato kana kasuwanci ko kana wata hurda da su kuma ya zama kana jin dadin hurda da wannan mutumi kuma kake so ya zama cewa ya ci gaba da hurda da kai kar ya canza lissafi to wannan aiki ya kamace ka kai insha Allah za a samu abin da ake so yadda ake yin sa ana samu ainihin farar takarda in aka samu sai a rubuta a tsakiya ga hinan a rubuta ismuhu ko ismihi yawa ko kuma ismuhu yawa ko in mutum ɗaya ne sunansa za a sa in komai yawan su to sunansa ne za a sa a ciki yawa in aka sa a ciki shikenan sai a nada laya in aka nada laya wato sai a turarata da turara mujlabul khairi mujlabul khairi wasu kuma su ce majalabul khairi yawa to da wannan turaran ake so a yi mata hayaki yawa a turara ta sosai da wannan turaran yawa bayan an gama turara ta shikenan sai a je a samu inda ake daka gindin turmi irin na ƙauye din nan inda ake ajiye turmi yawa to inda gazan ƙauye za ka ga gurin da ake daka to wajen turmin nan kullum turmin yana wajen za ka ga wani wajen ka ga yayi rami ma da waye da sauransu saboda dama turmin ƙato ne a iya nan ake ajiye ba a canza mai wani waje haka ko da a ce an canza mai ara aka yi ko kuma an je an yi wani aiki da hito dole wajen za a dawo da shi to saboda haka sai a je gindin turmin nan sai a rufe yawa sai a yi rami sai a binne wannan laya to insha Allah duk wannan aka kafe ya kafu kuma sirri ne mujarrabi insha Allah ta'ala Allah ya taimake mu Allah kuma ya jagoranci lamuranmu sannan kuma ku kasance tare da mu kodayaushe za mu ci gaba da kawo muku sirrukan da za ku amfana insha Allah ta'ala